In ka ji an yaba yaro, wata bi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo, halama ba bido goje ba. In ka ji an yaba damben mutuwa ana yi mai kuri, wata bi ba bido shago ba. Mai bugu kama da azazza da abduga da kuru. Barin dayan da annana hausa duka barin daye bai kisha kun ji kiɗin baleri arinan mafara tuna kiɗin ganaka ya wuce dambe wanda da koko ikon gari aka yamma in shi za ka yi a yan maka tumba shi ya a baka ko da tumba. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shirin da ke kawo muku hira da hazikan mutane a fanni daban-daban, zaman mutum ko sana'arsa. A yau a wannan shiri mun haɗu da Malam Murtala wanda ya shahara akan sake-saken zana. Kamar yadda kuka sani, zana ta samo tasiri, wato tana da ɗimbin tarihi a al'amuran rayuwar bahaushe, bafulatani ko kuma dukkan wani mai mu'amala da neman sutura a gida ko rumfa ko wani al'amari. Ita dai zana wato mahimmancinta ba zai misaltu ba a ɗan ƙanƙanin wannan lokaci, amma ga masana masu saƙa ta mun tattauna da Malam Murtala a Cimagi, a yanda za ku ji irin ɗimbin rufin asiri da alherin da yake samu a cikin wannan sana'a ta wato saƙar zana. Ai an ce sana'a goma maganin mai gasa, kuma a saya a sayar sai mai jari, kuma a kasa a tsare sai ɗan koli. Aka ce baba mai kanwa bawan Allah ko ba ciniki ai da farin hanci saboda sayar da kanwar. To ku biyo mu sannu a hankali za ku ji yadda ta ƙare da ni da Malam Murtala mun bi shi tun. Ɗaya daga cikin kyawawan al'adar Bahaushe ita ce suturta muhalli ko suturta gida. Bahaushe kan saƙa zana ko tufaniya ko ya yi dangarkara da tanka, sannan ya bi ta da zana ya lullube. Kai Bahaushe ma yakan yi ginin ɗaki shan kwabo ko adada, ya yi fallo ya rufe da yantar ciyawa ko ya yi katangar laka bisa ga tarihi da al'ada kafin samun ci gaban zamani. A yau, shirin namu zai fuskanci sana'ar saƙar zana ne, a yayin da wakilinmu na shirin wato Salmanu Idris Dajin ya yi hira da wani shahararren mai saƙar zana mai suna Malam Murtala a Cimagi Wuntin Dada. Ga yanda hirar tasu ta kasance. Sunana Murtala a Cimagi Wuntin Dada. Gashi kana sana'an zana. Gaskiya sana'an nan har ga Allah tana da kyau. Yawwa, domin na koya a gidanmu ne. Yawwa, lokacin da na koya a gidanmu mafi yawa ma ni ba su san na iya ba. Fitowa na bariki ne da wahala yayi wahala na san cewar lalle sana'an yana da amfani. Amma su kansu a gidanmu ba su san cewar ina wannan sana'a ba, na iya ba. To amma kallo da nake yi suna yi, shi na fahimci abun, sai na ga lalle wannan abin da ake yi din ashe yana da amfani. Lokacin da na sayi gida musamman shi nake yi, na kan yi dangan gidana har mutane sukan yi shawa ma su zo in musu su saya. Yawwa, tun muna sai da shi 2,000, 1,500 ya zo 2,000, yanzu har ya zamanto muna sai da shi wajen 3,000. Wani za su ce kaman yadda kake abin ka iya abin.
ko dai ka ga wanda ce to duk gidanku ba mai yi, ina ka koyi abun ka yadda ka faɗan dai ka ci ka koyi a bariki ne? Na koya a gida ne, to fitowa na bariki ne sai ya zamanto min abun shi na ga lalle sana'a ne, tunda na lura mutane ba su iya ba, ni kuma na lakanci abun, to amma ba wai na kan yi ba, to amma mafi yawa na kan zo in yanki abun in zo in zanna sai in yi a gidana in sa, mutane suna gani shi ya fahimci cewar lalle wannan abun yana da amfani, ya kamata in ci gaba da yi. Yawwa, wasu suna ganin yanzu irin wannan sana'a kaman ba sana'a bane, saboda su kan ga kaman cewa baya ma rufe asiri. A'a, ko kankane, wannan sana'a ne da gaske. Yawwa, domin idan ka rike shi insha Allahu, yawwa, ko da dai ba za ka sai da shi lokaci ba, yawwa, in Allah ya kawo wani lokaci za ka gani sun zo suna nema, kuma Allah da zai rufa maka asiri, domin za ka sai da shi da daraja ka samu abin da za ka ci abinci, in Allah ya yarda. Shi wannan sana'an yanzu ya ci karo da zamani, yadda ba kamar yadda da in ka yi shi ake neman sa a gurguje ko ina ba. Haka ne. Ya kake ganin kalubalen a zamanin da ya zo tarar da shi a yanzu, wadda kuma ciyawan ma yanzu ta zama abun wahala ba kamar da ba? Har ga Allah kan yanzu ciyawan yana dan wahala, to amma wani lokaci shekara za ka samu, wani lokaci tunda ita wannan ciyawa ta kan fito ne a ko ina. Yawwa, mukan dan bi sako da lungu, mukan dan kalaci wannan abun, sai mu zo mu yi yanda za mu yi mu saka. Yawwa, kuma mutane suna gani za su yi shawansa, sai su zo su saya domin yana amfani. Yawwa, domin koda kana da gidan kaji in kai irin bugun kwano, yawanci amfaninsa za ka zo ka sa a sama, yana rage zafi, domin za ka ji daɗin kaji ba yanda za a yi su wahala. Yawwa, ko da a baranda ne inda kake zama wajen kasuwanka, za ka iya zuwa ka ɗora, domin ko da azumi in ka ɗora a wurin yanda ka san an sa maka AC, haka za ka dinga jin sanyi na musamman, wanda har ma za ka dinga ɗan bacci a wajen saboda sanyinsa. Yawwa, yana da amfani sosai. Menene yawwa, me ya zaka yi magana kan zamani, yadda yanzu kasuwansan ya zaka bayyana yadda yake? Kula da yadda zamani ya zo, ba a ma damu da shi wannan zanen ba, za a ce kusan wani zai ga kamar yanzu zana bai da muhimmanci, wani ma yaran yanzu ma ya ce maka ma bai ma san wannan abun ba. Da yawa akwai wanda ba su sani ba, suna zuwa suna tambaya na me yake faruwa, me wannan, yan ce musu gado ne, gado na danga. Yau da haka dai nake rabuwa da su, amma su manyan da suka san cewar yana da muhimmanci, musamman sukan zo su same ni, yaya na iya, in ce musu wannan abin na iya hitintini. Yawwa, da ba ni, to amma yanzu saboda na lura yawanci mutane ba su yi, ni kuma na iya, shine he na ga cewar ya kamata in ci gaba da yin sa. Yawwa, a takaice mutane sukan zagayo su gani, ke su zo suna saye. Yawwa, tun ina yi a cikin gari bakin hanya, ya zamanto yanzu na samu bakin kofan BATB, nan na zo na tare a wurin nake yi abuna. Duk wanda ya zo yana bukata hai tambaye ni akwai zana, zan ce masa akwai, ka je kofan BATB, insha Allah za ka samu a wurin ka saya. Yawwa, he ka zaɓi wanda kake so, suna nan da yawa a wurin na tara su. Yawwa, yanzu nan kaya nawa ne anan? Anan suna nan sun kai kwaya 20, banda wanda aka sayar. Wani irin me sunan ciyawan da ake amfani da shi wajen? Gamba. Sunanta gamba. Muna yin gamba, muna yi da yama, muna yi da irin yake da sura irin tsadin nan. Yawwa, wanda ake yin kwando duk muna yi da su. Akalla ya zaka bayyana yadda ake yin saka shi na sakan wannan abu? Ya zaka dan yi bayani a baki yadda mai kallo zai fahimta cewa yadda ake yin saka abin nan? Saka shi ne kusan saka ne kamar na tamarma na kaba. To ma in ba ka zo ka zanna a wurin mu ba, ka tsaya kana kallon mu, ba zai wahala ka koya. He mun daure mun kai kamar sati guda zuwa fiye da haka, in kana da kwakwalwa zaka iya fahimtar abun. Akwai wajen da za ga an saka shi kamar ma ba igiya, ana amfani kawai da kamar da ciyawa ne ake zazzargaya shi, ake wani abun naka. Shi wannan ya yake ne? Duk kusan ɗaya ne. To amma wanda ba igiyar nan yawancin shi ba shi da ƙarfi, saboda ba shi da inganci. Amma mukan nemi igiya ne mai ƙarfi wanda za mu sa masa, domin zai kai kusan shekara 2 bai ma kunce ba. Yawwa, in kana da tsannu mai kyau, in ka sa insha Allahu ka ɗaura a cikin gida, zai maka kusan shekara 2 kana moransa. Baɗi ma in ka saya sai ka iya ƙarawa a kai. Yawwa, ba tare da sai ka yaye wannan tsofan ba. Ya za ka bayyana yanayin kasuwan shi yanzu? Nawa ake sai da shi a kasuwa? Kasuwansa. Ko riba?
Akwai riba tunda mu ba sayan gamban muke ba, zuwa muke dai mu yi wahala dai a kalato a kogon dutse ne, kogon rami dai duk dai inda yake hanyar ruwa ta nan muke kalatowa, muka zo muka hada yawa wahalar mu dai kawai wahalar mu in yanko gamban. To amma har in ya zamanto za mu yanko mu zo mu zanna a rana zan maka kwaya 2 zuwa 3 in Allah ya kawo sai to kai da kake daukan albahi ma he sa'a ka samu abin da zan samu yawa. To amma an kasuwan ta tsaya to Allah na tuba sai dai mu ci gaba da kalan gyada da haka za mu yi ta fama har Allah ya kawo mana mai saye mu samu hanyar da za mu ci abinci. Wani zai ci a cimagi me yake samu yawa a wannan sana'a nashi ta gamba wadda kuma duk shekara a bakin BTV kusan sai kai wannan abin. Shi na yi kwarai da dama ko da baka zuwa BTV ka kan yi shi. Ainin me ne ake samu da hadda a ce yana rufe wani asiri? Yana rufe asiri kwarai da gaske, yana rufe asiri. Don amfanin da nake da wannan a takaice yana da yawa. Nakan samu kuɗi in sayi ɗan buhun masara, ɗan mudun shinkafa na kaman 10 da sauransu. A kulle yomin duk bayan sati 2 dan Allah ka mai saye zan samu wanda zai sayi wannan abu. In Allah da zan sayi abincin da zan ci insha Allah. Yanzu kaya ɗaya yanzu nawa ne za a sayar da shi? Kaya ɗaya yanzu misali a yanzu a nawa ake sayan sa? A yanzu a yanda muke yin sannan to mukan sai da shi 2,500 zuwa 3,000 in Allah ya kawo mai saye. In sun zagayo sun gani waye mai wannan ni ne mai shi, in ce masa to ka saya ga abin da nake sayarwa, nakan sayar 3,000-2,500 a ɗan rage maka saboda ka samu kuɗin ɗauka. Yawa ga an shimfiɗa shi a ƙasa ne ko ya ne ake yin sakan sa? Mukan shimfiɗa shi a ƙasa, mun gama zarga shi da tsimma igiya mai ƙarfi mai mahimmanci, sannan mu dawo saƙa shi yawa na musamman mu zanna mu dinga tsarawa yadda za mu saƙa. In ba kana da basira ba ko kana wurin mu da wuya ka koya, in dai mun fahimtar da kai yawa, domin za mu iya da gwalgwalo a takaice ma muna yi din ba za ka fahimta ba, she in na ce maka kamo nan ka haɗa nan, kamo nan ka haɗa nan, amma in ban gaya maka haka ba sai ka gaji da tsayuwa a wuri na baka fahimci me nake yi ba. Yawa ne kiranka ga mutane masu shekaru kamar naka amma kuma suka ɗauki wasu halaye suka samu rayuwarsu ba su ɗauki cewa sana'a da muhimmanci kuma komai kaskancin? Har ga Allah mafi yawanci mutane sun watsar da irin wannan sana'a saboda ba su yi, wasu ma ba su tare da iyayensu, waɗanda suka zanna da iyaye da kakannu su ne suka fahimci wannan abun yawa. Amma waɗanda suka shigo bariki ka tara mutum 100,000 ma ba su san wannan sana'a ba, sai dai in ka zo kana yi ya tambaye ka me wannan da me ake yi da shi bai sani ba yawa. Bayan in an saya ne an je an nuna masa ga abubuwan da ake yi da shi sannan ya fahimta ya san cewa lalle abu ne mai amfani yawa. Ko wani ɗan katangansa ta zube ya rasa yadda zai ya gyara da ɗan bulo ko ɗan wani abu, to in ya zo ya saya insha Allahu zai rufa masa asiri. In ya zo ya saya ya zo ya sa a wurin to an shige wajen. Yanzu abin da ke son yi magana shine akwai mutane masu shekaru kamar naka amma suka zaɓi ko su yi maula ko su yi bara ko su yi wani abu, me za ka gaya musu kan sana'a irin wa'annan? Gaskiya har ga Allah sana'a ya fi irin wannan maula, saboda ni a takaice na fi shekara 60 a raye amma ba ni yin kwaram, kuma na fi shekara 60 ina yin zaɓe, babu wani ɗan siyasa da ya taimake ni ko da ƙwayan zarra, kuma ban daina yin zaɓe ba yawa. To har ga Allah muna ƙoƙarin cewar dai masu irin waɗannan shekaru namun nan yawanci sun tsaya ta ɓangaren kwaram. Wani lokaci in na zaga gidajen 'yan siyasa ma ni har na kawo wasu dariya saboda nakan ga abin halin da suke ciki. Ga mutum ya yi ni a gindin danga ko ƙofan gidan wani yana ta susa kullum yawa, gobe ma in na dawo zan same shi, ma na zago na yi kakar dan minti kaɗan sai gana ɗan tahi da ɗan 2,000-3,000 na je na rufa kai na asiri yawa. Kuma suna zuwa suna ganin mu yanda muke yi din, to amma girman kai ya hana su zo su fahimci abin su yi saboda suna ga kasawan abun. To mu ba mu rena ba, mun gode wa Allah yana rufa mana asiri har ga Allah yawa. Ko bakin hote ma